Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da wannan lokaci. Ina so ku kasance da mu a wannan lokaci. A yanzu dai muna tare da babban kwamanda wanda yake ba da tsaro a ɓangare da dama, a ɓangaren agaji. In dai ɓangare ne na fagen ba da tsaro, to ya ɗau nambar yabo sabida ya ƙware. Duk wani guri wanda ake wani taro na ɓangaren addinin musulunci, to yana kasancewa a guraren sabida ya iya ba da tsaro. Sannan ya ɗau nambar yabo a ɓangaren ba da tsaro. Kuna tare da Shamsu Ahmad Bello. Yawa, wannan bawan Allah da kuke ji da gani shine nan jarumi a fagen ba da tsaro. Sabida haka ya ɗau nambar yabo, manyan shi sun ba shi nambar yabo da nambar jajintawa da nambar girma yadda ya kamata. Yawwa, sabida haka assalamu alaikum Malam Shamsu, muna so mu maka wasu 'yan tambayoyi da Allah. Wanne irin abu za ka iya cewa dangane da wannan yanayi? Da fara dai muna so ka fara gabatar da kanka ga al'umma. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ni sunana Shamsu Ahmad Bello, ina ƙarƙashin kuma Rogo Local Government, kuma na shiga wannan ƙungiya ne ta agaji domin tallafa al'umma ta Manzon sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon ta wannan ƙungiya ta agaji in ka shiga za ka yi taimako ƙwarai da gaske. Duk abin da ka taimaka kuma ranar gobe kiyama za ka sakamakon wannan taimako da kai. Tom, sabida haka Malam Shamsu, mun ji an ce an yi maka kyaututtuka da dama, sabida in na ce kyauta to ɗaya kenan, sai dai mu ce kyaututtuka. Sabida na ji an ce ana yi maka kyaututtuka da dama a ɓangaren aikinka, kuma ba wani abu bane ya ja ake maka kyaututtukan nan ba, sai ƙwarewarka ta aiki da kake yi. Kamar ɓangaren na ji an ce har training kana ba yara yadda ya kamata, yara suna tasowa da training yadda ya kamata. To an ce an maka kyaututtuka, yanzu haka na ga littafi, ga littattafai, ga waya. Saboda haka ina so da Allah kowanne ka mana bayani akan shi. Kamar wannan babban littafin, shi wannan babban littafin me abun nan din, me ma'anar baka shi wannan littafin? Muna so ka mana bayani da Allah. Gaskiya ne, a bana na samu kyaututtuka kala-kala, kuma har zuwa yanzu ma yana samu. Sakamakon shi abu da ma yana da kyau in ka ɗaukai, in ka fara shi ya kasance a ce ka ɗaukai da muhimmanci. Gaskiya ne. Tunda ne ga wannan ƙungiya ta agaji na ɗauke ta da muhimmanci, kuma yana aiki na tuƙuru domin Allah. Hakika na farko, shi wannan littafi da kake ganin babban littafi, wannan kyauta ne na musamman wanda aka yi min shi saboda duba da yanayin jajircewa ta da kuma ƙoƙari na harka na agaji. Shi wannan littafi ya ƙunshi sirrika ne na mu 'yan agaji da yadda za ka yi a gudanar da harkokinka na ɓangaren agaji, ɓangaren abin da ya shafi taimako. Ko da ka tafi nan ka ga gurin da yake buƙatar taimako, inda ya shafi ɓangaren ka za ka taimaka, da kuma sauransu. Akwai sirrika da dama waɗannan namu ne mu 'yan agaji a ciki, kuma hakika muna amfana da wannan littafi. So da dama za ga wasu mutane suna buƙatar littafin amma babu dama, saboda ba su kai lokacin, ma'ana ba su kai matsayin da za a ba su wannan littafin ba. Sai dai waɗanda aka ba waɗannan littafin su zo su rinka karanta masu abin da yake da akwai a cikin littafin. To shi yasa aka yi min wannan kyauta na littafi saboda yanayin ƙoƙarin na. Ok, to gaskiya ne, na fahimta, kuma 'yan kallo su ma ina fatan sun fahimta, na ma san sun fahimta. To amma shi wannan littafin, shi kuma wannan ƙaramin, shi ma da Allah za ka iya mana bayani akan shi? Ok. Wai shi wannan ƙaramin kenan? Yawwa. Gaskiya ne. Ba yawa da ma shi wannan ƙaramin, abubuwan da suke a ciki akwai hotunan mu waɗanda muka yi ayyukoki na ainihin jajircewa a ɓangarori da dama. Abin da ya shafi ɓangaren Katsina, Sokoto, Kaduna, Kano, sauran jihohi da dama. Saboda ni ɗan jihar Kano ne, amma ba wai a iya Kano muke aikin agajin mu. Sai duk mutum da kuka ji an ce ɗan agaji, to shi fa ɗan agaji ne a ko ina zai iya ya gudanar da harkashin agaji. To shi yasa ɓangaren da muka yi a ainihin ayyukokinmu, kuma mun jajirce a ɗannan ɓangaren. To ainihin hotuna ne a ciki dai, ma'ana muhimmai, waɗannan duk mutumin da aka nuna waɗannan hotunan da suke a cikin shi wannan ƙaramin littafi, hakika zai jinjina dukkanin wani ɗan agaji, zai tabbatar cewa muna aiki a ainihin tukuru. To sa'an nan gashi an ce an baka wata waya ita ma,
irin waya ta zamani, to ita kuma menene abun nan ɗinta, menene amfanin baka wannan waya ta zamani ita kuma? Gaskiya ita kanta wannan waya ta iya cikin kyautar da aka don wannan gaba daya abin da gani a hannun ta kyauta ne gaba daya. Ita kanta wannan duba da yanayin la'akari a manya ko duba sarga ya cancanta da amin kyauta na waya, saboda ya cancanta da ababi to kuma cikin ikon Allah ya ci da ni sai aka min kyauta na waya na ce to alhamdulillah. Tom, to mun ji waɗannan abubuwa kuma da fatan 'yan kallo suna fahimtar abin da kake nufi, din dai saboda ni dai gaskiya na fahimta sosai, su ma 'yan kallo na san sun fahimta. To saboda haka ina so wace irin godiya za ka iya yi wa manyanka waɗanda suka taimaka maka har ka kawo wannan matsayi? Alhamdulillah ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya taimake ni har na shiga wannan kungiya na agaji kuma na kai wannan lokaci, da kuma sila akwai irin su Liman Malam Musa da kuma sauran kuma kananan su abokaina da sauransu, irin su Abubakar Zakari, irin su Mansur Abdullahi da sauransu. Ginshiki dai Malam Musa shine shugabanmu a munan yankin, kuma ina mai godiya Allah ya tabbata, Allah ya sa alkai a cikin al'amuran mu baki daya. Tom, a gaskiya mun gode, mun ji daɗin waɗannan tambayoyi da ka ansa mana. Sannan ƙananu na ƙasa da kai waɗanda ba su kawo matsayinka ba, waɗanda kake ba su training yara haka, suna so daman su maka wata tambaya, ko kuma tunda sun ce na tambaye ka, suna so waɗanne irin shawarwari za ka ba su a dangane da abubuwa irin aikin ku, su ma suna so su ga sun taka wannan mataki domin su fara samun kyaututtuka kamar irin yadda kake samu. Gaskiya haka al'amarin yake, in ka saka aikin alkhairi a cikin zuciyarka, insha Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Kuma ni kaina wannan harka da na shiga na sa abin ne a zuciyata, kuma na jajirce duk bangaren da aka tura na aiki, insha Allah zan ga ne kokari na mai da hankali. Abin da zan ja kunne akan yan uwana sauran yan agaji da sa'annina da kuma ƙanana da kuma waɗanda suke sama da ni, da makara ainihin mujahada, ma'ana makara jajirce akan harkar mana agaji. Duk mutumin da ya sa abin alkhairi a cikin zuciyar shi, Allah zai taimake shi. Kamar waɗanda suke cewa suna son ma'ana sun zama kamata, to ai in ka sa abin a cikin ranka kana kokari ai Allah ya gurce ka. Duk abin da ka yi domin Allah, to shi Allah ya gani kuma zai ƙara taimaka maka kan al'amarin. To duk mutumin da ya sa abin a cikin zuciyarsa domin Allah, to Allah zai ta ɗaga shi zai ma kai shi inda ma bai taɓa tunanin hakan ba. So alhamdulillah. Tom, a gaskiya mun ji daɗi da wannan bayani da ka mana, saboda haka muna godiya, barka da zuwa. Wannan gayyata da muka maka tabbas ka cika babban mutum, saboda ka ziyarci wannan gayyata da muka maka. Saboda haka wassalam, Allah ya mai da kai gida lafiya. Amin. Yawwa.